masallaci da kafan dama ake shiga. Daga inda ka fita daga gidanka za ka zo masallaci, ko ka sani ko baka sani ba, akwai abin da aka tsara shi da ka yi. Masallaci ba gidanka ba ne, akwai yadda aka tsara. Za ka shigo da kafa kaza, in za ka fita da kafa kaza. Idan ka zo ka tsaya za ka yi sallah, ga yadda ake daga hannu a yi kabbara. Wannan tafin hannun alƙibla suke kallo, ko a sa su daura da kafada, ko a sa su daura da kunnuwa. Wani ma haka yake, ba ruwansa, kuma iya sallansa haka yake haka gabar suke kallo. Hannu tafin hannun gabar ake so su kalla. Wani ma sai ya dan taba kunnensa. Haka ne, saboda me yasa? Saboda ba a karatu ya koya ba, ya gani ne ana yi. Wani idan ya zo yin sallama ya yi haka, ya zo ya yi haka, ya yi haka. Haka ne, ka kalli mutane da suke yi. In an zo sallama za ka kalli hannunka da dama ne, ka juya ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka juya ka kalli hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wadda ya ce ka yi birki a wani waje. To wani daga tsakiyar ma in zai fara sai ya kada kai, ya yi nan ya kada, in ya dawo tsakiya ya tsaya yi tukunne ya juya. Wani in yana tahiya, bayan ya gama tahiyan sai haka. Saboda me yasa? Saboda gani shi ma yayi ana yi, gani yayi ana yi, ya gama tahiyan sai ya dan yi haka da hannunsa. To wannan yaushe zai koya ma ɗansa sallah? Ya zo masallaci ya tsaya diddige da diddige, annabi ya ce a haɗa kafan, miƙe su ake su kalli gabar, ba za su yi haka ba. Akwai ustazai kuma da su kuma wadda bai daidaita ba su ma sai su yi haka. Ai duk abu ɗaya kuka yi, shi ya yi haka ne, kai kuma ka yi haka. Haka ake so a yi. Wannan ya tsaye da kafansa, wannan ya tsere, sai kaga sun haɗu. To wani sai zo yi haka, taba shi ni haka Allah yi ni wai haka Allah yi shi. Jama'a mun fahimta? Shi yasa dukkan wanda ya san abin da ke kansa na tarbiyya da kiwo da Allah ya bashi na amanan 'ya'ya da iyalansa, to ɗaya daga cikin abin da yake ƙoƙarin tsayuwa a kai shine yaya za a yi. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abun, wannan kiwo Allah zai tambaye shi akai ranar alkiyama. Allah zai tambaye shi, war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mai kiwo